Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku tarihin jarumin nan na Kannywood, Yusuf Sasin. Yusuf Sasin ya kasance shahararren jarumi a masana'antar Kannywood. Cikakken sunansa Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Yusuf Sasin ko kuma Lukman a cikin shirin Labarina, shirin da ake haskawa a tashar Arewa 24. Jarumin na ɗaya daga cikin jaruman da suka shigo masana'antar da ƙafar dama, duk da yadda suka shahara lokaci guda. An haifi jarumin mai suna Yusuf Muhammad Abdullahi wato Lukman ko kuma Yusuf Sasin a unguwar Gini da ke garin Kano a cikin jihar Kano a Najeriya. Sannan jarumin ya yi karatunsa na matakin firamare a makarantar Makama Special Primary School. Kana ya yi karatunsa na sakandare a Rumfa College da ke Sabuwar Ƙofa a garin Kano. Daga nan ya ci gaba da makarantarsa na gaba da sakandare a Jami'ar Bayero da ke garin Kano a Najeriya. Bayan kammala karatunsa na matakin digiri ne jarumin ya tafi bautar ƙasa, inda ya yi bautar ƙasarsa NYSC National Youth Service Corps a garin Kebbi da ke Nasarawa State. Kana Yusuf Muhammad Abdullahi ya fara fitowa a fina-finan Kannywood ne a 2017 bayan kammala bautan ƙasa da ya yi a Nasarawa State. Ya fara fitowa ne a wani shiri mai suna Carbi, amma taurarinsa sun fara haskawa ne tun bayan fitowarsa a shirin Labarina, shirin da Malam Aminu Saira ya shirya, wadda ake haskawa a tashar Arewa 24. A cewar jarumin, tambayar da aka fi yi masa shine ina Sumayya. Sumayya dai ita ce jaruma Nafisat Abdullahi, wacce ya fito a matsayin budurwarsa a shirin Labarina. Jarumin ya ce amsar da yake mayarwa mutane ita ce Sumayya dai babu alaƙar da ke tsakaninsa da ita face abokiyarsa ce ta aiki. Jarumin ya je ƙasashe da suka haɗa da Saudi Arabia, Egypt da Benin Republic, inda ya yi digiri na 2. Abincin da ya fi so shine shinkafa da wake da mai da yaji, in ji jarumin wato Yusuf Sasin. Kana jarumin ya kasance ɗaya daga cikin masoyan Football Club na Real Madrid. Babban burin jarumin a gaba shine ya ga masana'antar ta Kannywood ta ci gaba fiye da yanzu domin ƙara samun wata damar faɗakarwa, in ji jarumin.